Assalamu alaikum wa rahmatullah. Labarai da ɗumi su. Shahararren mawaƙi kuma fitaccen ɗan wasan Hausa a masana'antar Kannywood yana shirin yin wuf da shahararriyar fitacciyar 'yar wasan nan wato Momi Gombe. Alamu sun nuna cewa mawaƙi Ado Isa Gwanja yana gab da angwancewa tare da amaryar tasa wato Momi Gombe. Momi Gombe fitacciyar shahararriyar 'yar wasan Hausa wadda ake sa rai za ta zamo amaryar Ado Isa Gwanja. Ta wallafa wasu hotuna a shafukanta na sada zumunta wanda daga bisani har wasu manya-manyan jarumai da daraktoci na Kannywood da sauran mawaƙa suke taya ta da murna da kuma fatan alkhairi. Duk da dai mawaƙi Ado Gwanja shi ne ya fara wallafa waɗannan hotuna, daga bisani kuma ta bi shi da comment wanda take cewa yayana, ta kuma ɗaura tambari na alamar love kenan. Har daga bisani aka samu irin su Aminu S Bono, Ali Nuhu, irin su Hamisu Breaker da sauran dai mawaƙa makamantan haka suka yi mai fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya nuna mana shi da lafiya. Duk da dai a cikin wallafawar babu wani rubutu da yake nuna cewa an kai sadaki ko kuma an sa rana. Amma ga dukkan alamu duba da irin fatan alkhairin da abokanan aiki suke yi musu, ta tabbata cewa lallai Ado Gwanja da Momi Gombe magana ta yi ƙarfi. A inda shi ma wato shahararren mawaƙi Hamisu Breaker ya wallafa hotunan a shafin nasa na sada zumunta na Instagram, har yake cewa ikon Allah abu kamar wasa. A nan take wato shahararren jarumin nan kuma fitacce a masana'antar Kannywood Ali Nuhu yake cewa to ka dai gani, a cikin comment ɗin da ya masa kenan yake cewa to ka dai gani, ikon Allah kenan, haka abin yake, sai dai kawai mu jira lokaci kuma mai fatan Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan al'amari. Wannan abu ya jawo cece-kuce sosai a cikin al'umma. Kafin mu ci gaba, mai sauraro kar da dai ka manta kana tare da tashar Fuskar Labarai TV. Idan wannan ne shigowarka na farko, muna fatan za ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirinmu da zarar mun ɗora. Muna tafi da kai a inda muke cewa mutane sun ɗau cece-kuce domin suna kallon cewa kam wannan ba fa abu bane mai yiwuwa. Sai dai ina tuni mawaƙi Ado Isa Gwanja ya riga ya yi nisa da shirye-shirye, domin kuwa ga dukkan alamun da yake nunawa nan ba da jimawa ba zai yi wuf da sabuwar kyakkyawar amaryar tasa kenan wato jaruma Momi Gombe. Domin ko a wata majiya ta makusantansa an samu cikakken bayanin cewa lokaci ƙalilan ake jira don bayyanar da wannan al'amari. To, a taƙaice dai Momi Gombe za ta zama amarya gun shahararren mawaƙi Ado Gwanja, shi kuma mawaƙi Ado Gwanja zai zama ango gurin wannan shahararriyar fitacciyar jaruma ta Kannywood wato Momi Gombe. Daga ƙarshe mu dai kam sai dai mu fatan Allah ya ba da zaman lafiya kuma ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan al'amari. Mai sauraro har ila yau dai kar da ka manta kana tare da Fuskar Labarai TV. Sai kun sake jin mu a wani jikon.